Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da hukunta wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci mai tarin albarka a watan Ramadan, watan da kowane musulmi yake addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya sadar da shi da dukkan alkhairin da ke ciki. Muna yin amfani da wannan dama da yin addu'an Allah tabaraka wa ta'ala sanya mu cikin wa'ida za su samu dukkan amfani da alkhairi wanda ke cikin wannan wata na wurin. Yau muna ɗaya ga watan Ramadan shekara ta 1440 daidai hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wannan shi daidai da 6 ga watan 5 shekara ta 2019 miladiyya. Annabi Isa alaihi salatu wasalam wannan masallaci na al'ummar musulmi na Huse a Muslim Community Center wurin tarayya Abuja. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da wannan falala da yi mana, kuma insha Allah a tsawon wa'innan kwanuka masu albarka za a dinga ba da tafsiri a wannan masallaci da ƙarfe 4:30 zuwa yadda rabi hashida idan ta kama. Al'adar mu ta wannan masallaci galibi ranar farko mukan fara ne da ayoyin alkur'ani mai girma wanda suke bayani akan azumi domin tunatar da mu dokokin wannan ibada masu girma daga cikin suratul Baqara aya ta 183, 184, 187. Wai da suka yi bayani a kan azumi, muna fatan Allah ta'ala ya samu dace. Today is a great day in our history where we are giving thanks to Almighty Allah who has given us another opportunity of witnessing the month of Ramadan, the month of fasting, the month in which Allah subhanahu wa ta'ala has commanded the believers to exempt themselves from eating and drinking from dawn to sunset. Today is the first day of the month of Ramadan, 1440 years after the hijrah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam from Makkah to Medina. In our mosque, Muslim Community Center's mosque, Museum 3, FCT, Abuja. Inshallah, we are going to be conducting tafsir at this mosque from 4:30 after us till 5:30 to 6, as much as we can continue to do the tafsir. As earlier been said in the House of Ashen, we are going to take the verses of Suratul Baqara, verses 183 of Baqara, 184 and 185 and 186 and 187. These are the verses in Suratul Baqara where Allah subhanahu wa ta'ala has informed us and enlightened us on the issue of fasting. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. نعم. Allah mai girma da ɗaukaka a wannan aya, aya ta 183 suratul Baqara,
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wa da kai imani kutiba alaikumus siyam an wajabta azumi akan ku kama kutiba alal ladina min qablikum tabaida Allah ta'ala wajabta shi akan al'umumi wa suka gabace ku la'allakum tattaquna ku kwa samu takawa a wannan aya akwai abubuwa manya-manya guda biyar wanda ya kamata musulmi ya lura da shi farko daga kira Allah ta'ala da zai kira mu sai kira mu da suna mai kyau kuma yayawa masu azumi daukaka da yace ya ayyuhal ladina amanu ya kuma su imani babban daraja ne mai girma wanda sahabbai idan an yi wannan kira suka ce ya Allah ka sanya mu cikin su domin ba kowane musulmi ne zai fara cikin su domin akwai musulmi akwai musulmusul musamman a wannan zamanin da abubuwa suka lalace sai ka samu wani ba musulunci bane kawai sunan ne ya saura a tare da shi to wannan kira da Allah ya mana da lafazi mai kyau mai dadi yana karanta da musulmi duk lokacin da zai kira wani yayi mai kira mai kyau ko na kasa da kai tunda mu bayi ne ga Allah tabaraka wa ta'ala amma ya mana daukaka yayi kira mu da kira mai kyau ku baya da zai koda bawanka ne mutum ka kira shi da kira mai kyau karka mai kiran walakanci bari a ce iyalinka ko kuma mai gidanki ko abokin aikinka dan dai kana sama yana kasa sai kai mai kira na tozartawa duk lokacin da zaka kira wani ko da ya girme ko ga girme shi idan ya girme ka kanda mu abun ba sai an ma bayani ba ku bayanin akan ma na kasa da kai ne domin ai rata da ke tsakanin mu da Allah ta'ala baya kirguwa don mu bayin sa kai ko baka da bawa a yanzu kuna ka kullun ko da mutum ba musulmi ne ba kai mai kira na aminci kira mai dadi kira wanda zai nuna mai cewa yana da matsayi babba ba walakantacce ne sai Allah ta'ala ce kutiba alaikumus siyam wanda malamai sun yi ijma'i akan cewa duk inda ka kutiba qur'ani to furi da ma'anansa wato an farlanta maka ba zabi ne ba domin a shari'a akwai abin da aka baka zabi akwai mustahabi akwai abin da zai zanto mubahi an yadda kai sannan akwai haramun wanda aka haramta ma akai makruhi wanda shi kuma an karanta ma yi to wannan shine mafi girman doka na umurni na dole a shari'ar musulunci a ce maka kutiba ko a ce ma furida an wajabta akan ka kaga da aka kira mu kira mai kyau sai Allah ta'ala ya biyo da hukunci kisa idan zaka kira wani ka bashi umurni to ka gaya mashi gaskiyar me kake so daga wajen sa ba munafurci kuma ya gane da kyau duk kaga aya da ake karanta da mu wannan kar kira mutum kana so ka aike shi ai ka na gaggawa baka bayyana mashi ba yanzu ya ka maka gobe ku zo kuna ta fada wani eh nan da minti 30 ka dawo saboda wannan lamarin ga matsayin sa a wajena idan ba zai iya baka ba mu wani kaga ya gane hukunci ya san lokaci lau saboda idan bai baka hukunta shi amma ba ka ga mashi ba bai sani ba kawai sai ya dawo bayan awa 10 ka zo kana mita Allah ta'ala ce wannan lamarin furiza ne kutiba ne ba na wasa bane na dole ne matukar kana musulmi baligi ko kina musulma baliga to azumi ya zama tilas sai dai wa'anda aka wa sauki kuma idan zamu ji labari nan gaba kadan amma azumi wajibi ne saboda wannan kutiba doka ce mai karfi wanda idan baka yi ba akwai azaba abu na biyu ke abu na uku kutiba alaikumus siyam abinda aka farlanta din nan dole to azumi ne sunan sa domin ka san abinda ake so kai kisa idan ka bada sakon kace dole ne to kuma ka ce ga sunan abin ko ga abinda kake so yadda kake son shi sunan abin da ake so ayi as-siyam kutiba hukunci siyam abin da ake so kisa malamai suka ce ma'anar siyam al-imsak min at-ta'ami wash-sharabi wal-jima' min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shams bi niyyati taqarrub ila Allah tabaaraka wa ta'ala ashi azmi shine mutun ya kame daga ci da sha da kusantan iyali tun daga hudowan al-fajr
zuwa faduwar rana tare da niyyar kusantar Allah tabaraka wa ta'ala na ibada. Domin baka ci baka sha ba, ba da niyyar yin azumi ba, ka sha yunwa. Ko kuma likita ya umurce ka dole ka rage kiba. Wuyan mutun yayi kauri, ya kai inda ya kai, ana neman mafita, sai a ce to ka dinga azumi, ka dinga rage cin abinci ko karkace abinci na tsawon awa. To wannan ba azumi bane, wannan neman lafiya ne. To na azumi zakai da niyyar kusantar Allah tabaraka wa ta'ala da ibada. Malamai suka kara cewa a wannan gaba da yawa ana mantawa da cewa azumin nan ba wai ana nufin ciki ne kadai ya yi azumi da baki ba, a'a duk gabanin jikin mutum ake so ya yi azumi. Shi yasa malamai suka kasa azumi kala-kala har zuwa kala uku. Yawanci wanda ake yi shine na amawa, azumin gaba gari, kawai mutum bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, bai kusanci iyalinsa ba tun daga alfijir zuwa fara rana. Amma duk sauran gabanin jikinsa suna zunubi, yana ƙarya, yana yi da wani, yana annamimanci, yana rubuta zero da zero a office, yana rubuta file din abin nan zalunci, yana danna haƙƙin wanda biro, yana a kasuwa, yana wallahi tallahi ga yanda nasa ya kuma ƙarya ne, yana sa dankali mara kyau a ƙasa mai kyau a sama, duk yana azumi. Kaga matsala ce ga azumin ka. Domin ana so ne duk da ido kalle-kalle duka babu shi. Wani kamar yana azumi ne zai kalli film, zai ce wai yana raka rana, ko kuma ya bude karta ko lido yana raka rana, ko kuma hansa dinnan wannan shedanin al'amari dake hannun ba yanzu, sai kawai shiga duniya kawai ita holewa a ciki, kuma yana azumi. Da irin wa'annan azumin su ne gama garin azumi, ya dai sha yunwa kuma ana fatan ya sauke nauyi, amma bai cimma abinda ake bukata na azumi. Saboda haka azumin da ake so shine daraja na biyu. Daraja na biyu shine azumin da mutum yayi duk gabanin jikinsa sun yi azumi, ba sa sabo, sai wanda ya kwace kuma mutum ya tuba. Wannan shine darajan azumi na biyu. Daraja na uku wanda shine mafi koli shine bayan mutum ya sai kaga ya dawo da kunna sigari da waye-waye duk dama, sai ranar sallah kaga bala'i. Da mutum ya azumi 29 amma ya kunna tafa sa tsab, yana fesa a ranar, sai ya sha kwali uku, zai rama duk wanda bai sha ba da. To haka duk alama ce ta daman azumin an yi ta ne kawai a latinus. Wani ko jallabiya ba zai kara ganta ba sai shekara mai zuwa. Yanzu jallabiya sai ka je na shirin mako za mu yi tsada da farar buna. Ka ga mutane da an siyo jallabiya ana sahun ga wajen tarawi. Sai ka rasa wa'annan mutane 'yan Najeriya ne ko daga sama suka faɗo. Duk masallacin sai sun cika. Yau ka je ka duba duk wani masallaci na kowane abuwa, sai ka ga canji. Ana ƙarewa kuma zai sai wani shekara. To irin wa'annan azumin su ne azumin da ba su kai mutum abin da ake buƙata. To azumi ba yi da wahala, amma ana son mutum ya yi shi yadda aka sa mu yi shi, domin ya zanto yana da tasiri a kanka. Sai abu na biyar a wannan ayan, la'allakum tattaquna, Allah ta'ala kuma ya sake kawo hikimar yin azumi. Kaga abubuwa manya-manya guda biyar. Ya ce mun farlanta muku wannan aikin na azumi ne domin ku samu takawa. Takawa shi ne jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, kiyaye dokokin Allah, bin umarnin Allah, hannuwa da abin da Allah ya hana fiye da takawa. Shi kuma ba a sayansa a kasuwa, ba a gadonsa, ba a tsintuwansa, ba a samunsa a mafarki, sai ka yi aikin kwarai Allah ya gada maka takawa. Yau ka yi, gobe ka yi, yau ka yi, gobe ka yi, sai Allah ta'ala ya ce a rubuta ka cikin masu takawa. Sai ga wani abu ma ana yi amma kai sai ka kasa yi, ba za ka iya yi ba, sai na kaga ana yi saboda Allah ta'ala ya gadar maka da takawa, ba za ka iya ba. Shi yasa takawan nan sai an yi bi da kyau ake samunsa, kuma al'amari ne wanda Allah ta'ala ya rubuta akan dukkan ibada. Duk ibadan da Allah ya shar'anta mana, ya shar'anta mana ne domin mu samu takawa. Ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا كل متعلق كبو تام وبنجدم ودشيا لشيكو ده وقت ده سوق بعد شيكو كبو تام شو دومين بين دومين كسامة كوا أيكم هذه شيما أم فرلا نتاشي دومين تكوا
الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب سنة الله ميمي التقوى تقوى أتكوى أن آية دومية تنبتر من قوة ذي جاءك هذه باقو ما يأكل بكاتة أو جنسم باياو ذي جيبا بعدين يجي هودوا تون أرحونا تنبري إندو أقولي أمنا دزوم أروك أنا أي سيك هودوا تسوقوا ga manyan du'a ko a plateau amma da yake wannan na ibada ne neman takawa ne to daman shi takawan ake so ka cimma in ka je ka dawo haka nan sallah abinda ake bukata mutum wajen sallah shine cimma takawa tanha anil fashai wal munkar tana hana kai alfasha tana hana kai munkar sallah na kwarai duk wanda yana zuwa yana sallah amma alfasha sai karuwa ki munkari sai kisa sai kawo mutane sai neman banza wannan ba sallah yake to haka nan zakka da ake bayarwa wanda zaka samu masu kudi yawancin su baro wata ne ba dukan su ga mutum yana da miliyan 40 amma ya kasa bada miliyan 1 saboda ruwa sai ya irga sai mayar ka miliyan 1 a Najeriya da ake cikin halin nan ga 39 an bashi to idan ya bayar sai ta tsaraka ke zuciyarsa sai ta tsaraka ke zuciyar talakawa wanda aka bawa sai zaman to akwai jinkan juna da tausayi tsakanin mai bayarwa da mai karba duk wanda ka dunkuli miliyan ɗaya ka bashi yanzu a Najeriya kace zakani ya dinga ma addu'a kenan har abada kuma duk wani abin da zai same ka na bala'i sai ya ga inda karban sai kare amma kullun sai gare ka bulle mutane da mota kala-kala daban-daban wani mota a gidan san kai 10 na hawa ne duka ba haramun bane ya hau kayansa amma ya kasa bada zakka shi da Allah ta'ala ce kus min amwalihim sadaqatan tutahhiru ka fitar daga dukiyar su da dole da ce akwai hukumar musulunci da dole mai kudi zai bayar ko baya shi amma hukumar Najeriya ba za ta sa shi dole ba kuma ba wanda in ya bayar ya bayar mai bayar baya ji ba eh ba bayar bayani a can Allah ta'ala ce ka fitar dole daga dukiyar su saboda ka tsarkake su dan to sun tsarkaka sun zaman to wato aini suna da takawa a tare da su shi sa dukkan ibada zikiri istighfari salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da kai hatta kyauta da kake bayarwa da sadaka da kake bayarwa da taimakawa talakawa da kake yi duka yana haifar da mene takawa shi sa ba zai kai manzilin da ko yana son yayi wani abu na kwarar ba zai yi sai ya ji kunya saboda yana takawa sai ci ai da kunya a ce a ganin da mace muna yawa ai da kunya a ce nayi kaza cikin jama'a wannan abin da ke hana shi ta kawo mun dake kin ko mutumin ka ba abin da ya dame shi sai ina ruwa na da su ina goron su ne ai ba ka goron su ba ka goron Allah duka to shi sa ta kawo abin nema ne da ayyuka na kwarai da kusantan Allah musamman da azumi na kwarai cikin abin da ke ba mutum ta kawo da wuri-wuri kamar azumi babu kisa Allah ta'ala ya don karara yace mun yi haka ne domin mu gadar muku da takawa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun gaba guda biyar a cikin wannan aya wanda suke da muhimmanci ga musulmai ya san da su kaga a aya daya saboda girman alqur'ani da balaga alqur'ani da fasaha alqur'ani da za a tsaya ma wannan ayan tan sai ga cewa kaga musulmai ba da yawa dan zaka kira mutane da yadda zaka ce wannan abun dole nake son su ko ba dole ba da ka tabbatar musu abun su gane shi da kyau azumi sannan akwai wani kissa da zaka ba su ga musu sannan ga musu dalilin wannan umarnin duk a cikin ayati Allah ta'ala ya kawo shi a domin azumi ya yi bugina abu kutuba ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون idan Allah yana karatu sai kace ya cigaba kare tsaya Allah ya bashi murya Allah ta'ala ya kare wani irin shi shi wani balarabe ne nan Allah ta'ala says in this verse verses 183 of Baqarah describing to us fasting
five fundamental things I mentioned in the verse. And each one of these five are categorical and spelled out with clear explanation. Number one, Allah says, Ya ayyuhallazina amanu, is a form of addressing somebody you are discussing with, somebody you are talking to, somebody you want an information to reach. Now, at all time when we are calling any among mankind, we should be respectful in the language you use in calling them. The way you address individuals, you must address them in a very, very respectful manner. We are servants to Allah subhanahu wa ta'ala, and He is our Lord, our Creator. He can address us anyhow He wants. But so as to honor us, to give us that position of respect, He says, Ya ayyuhallazina amanu, O you who believe. That address is an address of honor. It's much, much bigger than calling somebody excellency. And that's why the companions of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, whenever such address is being addressed in the Quran, they used to ask Allah to count them among them. Ya ayyuhallazina amanu. And by extension, at any point you are addressing whosoever, and especially the lower class to you, you should address them with honor. Never you in your office just because you are a director of Hamsa or minister or governor, you address people anyhow. Allah addresses you in the best ways of address. The same applies to your wife, even your children. And especially when you are addressing those who are above you, either in age, leaders, you must find a way of positioning them in a position of respect and honor. Allah says, Ya ayyuhallazina amanu, all you who believe, is a class of honor and respect. Then He said, Kutiba, which means He has decreed, He has made it a law. In Islamic law, commands are into two classes. Classes of kutiba and furida means compulsory. You don't have option. Whether you like it or not, you must obey. And then you have mustahab, which is also a command, lesser command. You have option of either doing it or leaving it. Where you do it, you have the reward. Where you leave it, you are not a sinner. But when it comes to the issue of kutiba or furida, compulsorily you must do it, or else you have committed an offense that is grievous in nature. And then you have prohibition, that is haram. When it comes with tahrim, where you do it, then you are going to face the consequence. And then you have a lower one in that direction too, which is makruh. Where you shun it, you have the reward. Where you do it, it's not allowed. Then you have mubah, which is the general act of legalization. You are like, it is legal for you to do al-mubah. Now this kutiba, which is only a word, which is more than a word, means the action I want you to act, which is coming after, is compulsory. It is kutiba, it is furida, it is compulsory. That is the second aspect of the verse. The third aspect of the verse is as-siyam. The word siyam itself is fasting, which means you are to exempt yourself from eating and drinking and having affairs with opposite sex from dawn till sunset with the intention of worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. That is the definition of fasting by the majority of the scholars. You must exempt yourself from eating and drinking, having affairs, and that what across some hours of the day, which is the dawn to the sunset. And it must have intention of worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. Now, the area that is missing in the most popular definition is the area of all your organs. All your organs of the body must also engage in fasting. The tongue must fast, the hand, the sight, the hearing, the legs, the hands you use, they must join you in fasting. And that's why in Islam, fasting is categorized into three. We have the conventional fasting, which most Nigerians actually are into.
That is, you don't eat, you don't drink, and no affairs. But the tongue is busy, backbiting, slandering, lying. The hand also is busy, adding 0 to 0 in the office, changing the right of that, denying this his right. All these are done with the hand while fasting. The person in the market too, the bad one goes down, the good ones up. The bad yams down and then the good ones up. Wallahi, Allah, this is the way I bought it, which is a lie. All this is in the sense of fasting. And that's why we have reached a level whereby we find some Muslim kidnapping, but they are still fasting. Kidnappers, they are fasting. What kind of fasting are you doing? You are bargaining somebody you have captured at the expense of money, and then you claim you are fasting. You can see the danger in the type of fasting people are doing. Now, the second class of fasting, which is recommended, is that all the organs will join you in fasting. The highest degree of fasting is where the heart itself, the heart, that will purify you, that will reform you, that will make you better than what you used to be. And that's why the analysis of the wisdom is so bright and uncountable. To achieve the taqwa, you must abide with so many things which you have mentioned earlier. Of course, you will find out that in the period of fasting, you are healthier. And this has been confirmed by medical personnel through a number of experiments and tests, that those who are fasting used to be healthier. I am lucky to attend a lecture day before yesterday. And a medical personnel was discussing the area of importance that you derive in fasting health-wise. I'm able to hold one fact, that we have fat in our body. And this fat too, when it goes to a certain level, it becomes dangerous for us. Now, by fasting, when the energy is exhausted, all classes of energy is exhausted, it will now turn to the fats in your body, to turn the part of the fat to energy for utilization. And that's why the doctor said, let us measure ourselves before fasting. That is the one of fasting. And after fasting, if you measure yourself, you find out that you have lost weight. Because of a number of fat has been reduced in you. And the more you are healthier, the more you can do acts of worship more. And you can see the secret, even the conventional Muslim can attend to prayers of Tarawih for good 1 hour standing behind Imam. Because he's healthy. And he can still stand in the night time. You cannot try this after Ramadan. Even the Imam himself, except some powerful Muaddin, they can do that. But even some Imam, they cannot try it after Ramadan. The act they are acting in Ramadan. Because they are healthier. They are healthier in heart, they are healthier in body. And these are among the benefits of fasting, among the wisdom of fasting, and among what it enriches you of taqwa in fasting. Socially too, you find out somebody who used to consume every hour what he wants to eat, must exempt from that. He will find it difficult, and he will have the test of what those who are poor are testing. And that will encourage him to sympathize with those who are in need, and then he will give them. It increases taqwa too. And of course too, you yourself financially in your house, you reduce cost. I'm not thinking of some families whereby they will pay back the lunch at the dinner hour. Some, if you see their table during the iftar, you know that they have eaten the lunch together with the breakfast. They are payback, so there will be no money. Those people, if they weigh themselves after Ramadan, it will be the same weight or even more weight. Because they will eat, they will drink, they will eat mwaymwa, they will eat pap, they will eat everything. When the muazzin called for tarawih, they will not go out. They will say, we will do it later. So this kind of consumption actually negates the wisdom behind fasting.
fasting is meant for training, and the training should be all way around, social aspect of it, health wise of it, and then in fact so many aspects, spiritual aspect of it also have been dealt with, that will actually come together and give you the essence of fasting, which is taqwa. Allah ci ayyam ma'dudatin watu kwanuka ne kidayayyu watu kadan kidayan su kirjan su kadan ne daya biyu uku har 29 shikenan an gama da Allah ya ga dama sai ci wata shida zamu yi na annabi Dawud ya zaka yi abada zaka yi dole ka yi sai ga mutane ba su da kiba kowa ya rame saboda azumi ayan zaka samu a cikin masha Allah akwai wanda daga sun fuskanci barazana kai ma dole ka gudu saboda irin cikin su shi ma wani alheri ne ga al'umma ba yi mu duka muramun mu ba wadan su masu karfi ne dan in ta baci sai maganin abun saboda Allah ta'ala ce bai sanya mana azumi ba sai dai ɗan kwanuka kidayayyu wato kadan wanda kidayan su kirjan su ba su da yawa ba watanni bane da ga dama sai ce wata shida ko wata hudu ko wata uku duk ba su da yawa amma sai ce wata ɗaya tal ayya kwanuka ne kawai to duk wannan wato ainihin karfafawa ne da kuma wato ainihin nuna mana abun bai da wahala sai Allah ta'ala ya ce fa man kana minkum maridan duk da wannan saukin da aka mana na wata daya duk wanda bai da lafiya shi ma an mai sauki aw ala safarin ko matafi fa iddatun min ayyamin ukhra yarama asbanuka na daban shi ma ba a ce dole ya azumi ba ga saukin kwanuka ha ga saukin ga wanda bai da lafiya ga sauki ga wanda ke matafi ne anan shi yasa malamai suka yi kiyasi mai yawa na cewa to mara lafiya zai shiga wato macen da take da ciki wanda tana da ciki kaga abincin da take ci shi cikin shi ma yake ci kaga an dora mata abinci guda biyu saboda ita ma an yaddan mata tsharuwa daga baya ta biya idan ba za ta iya ko kuma za ta iya amma tana jin jiki haka nan mace mai shayarwa domin dan yana cin daga cikin abincin ta ne idan tana yi da wahala an yaddan mata ta sha daga bayan ta daina shayarwa sai abin nan haka nan mace mai haila ita an kwabe ta ga baki ɗaya kar ta yi haka nan mace mai nifasi ita ma kar ta yi haka nan tsoho wanda ya tsoho bai iya yin komai wajen karfi bai da shi ko shi ma an yaddan masa shi kan gaba kai tsaye aka ce ya dinga ciyarwa domin tunda ba zai iya wannan shekaran ba to shekara ta gaba ai za ta fi muni tsufan saboda duk wa'annan an masu haka nan yaro wanda bai balaga ba shi ma an masa sauki na wato ainihin kare azumi sai dai babu laifi a masu tarbiya yaro tun yana shekara 7-8 a dinga kamanta mashi idan zai iya kaiwa in ya rabi sha biyun rana ya sha ruwa sai ya jona da na gobe kaga shi ma in ya dage zai iya goma a cikin shekara ko ya jona kwana 20 Allah ya samu dace. Ya musulunci yana da sauki bai da wahala. To kuma wannan juna da kake gani shi zai sa shi gaba sai 29 bai tsoron azumi. To tuntun ya saba yi. Wani ma sai ka samu da karfin tsiya sai yayi. Ana ce mai ya bari sai yayi. Ya riga ya saba. Akwai wa'yan da suke azumi tun suna shekara 8-9. Suna yin 29 din daidai a Najeriya. Allah ya kara mana imani. Ya riba mu da barayi a kasan nan. Wato da a ce imanin 'yan Najeriya na wajen sallah da azumi da shi ake bi da duk duniya ba za a same mu wajen amana a waye ka samu ga azumi ga sallah ga kuma hada zero da zero ga yawan zuwa umara yanzu karshen ramadan in ka ga 'yan Najeriya umara ka ci aikin hajji suka yi saboda yawan su kuma da yawa za ka samu 'yan zero da zero suna ci kaga abu bai ba abe ba Allah ya sauke to Allah ta'ala ce bai da wahala kwanuka ne kadan sa'annan kuma a cikin kwanukan ma an yi sauki ga matafiya
ayin sauki ga wato ainihin mara lafiya da wanda muka ambata wato duk sun inganta wa alladhina yatiquna fi ridin ta'am miskin ga wa'ida suke iyawa kuma an yadda musu sifan sa su ciyar da miskini malamai suka ce wannan shine ayar da ta fara sauka akan azumi wanda ta ba mutane zabi ko ka ciyar ko kai azumi kuman ta tawwa khairan fa huwa khairul ladu wanda ya tawwa ya kara wani alkhairi to shi yafi alkhairi gare shi misali wanda yake ciyarwa ya ciyar da mutum daya to sai kuma ya kara zuwa mutum biyu ko uku ko kuma ya kara wani abu wanda ba abinci ba ko ya hada da tufafi to wannan shi fa yana da karin lada da karin alkhairi wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun yin azumi shi yafi ciyarwa tun ma a wannan lokacin saboda an fara da ke tare da azumi idan ciyarwa kawai kai ba za ka same shi ba za ka samu na lafiya ba ba za ka samu na kusantan Allah ba ba za ka samu na hakurin da kai ka san ba karamin mai hakuri ka mai azumi ba za ka samu kuma ladan jaruntaka da za ka yi buya ka ci abinci ba sani ba amma jaruntakan ka da tsakaninka da Allah ba kai ba duk wani abu ne wanda yake azumi ke karantar da mutane idan sun yi azumin yadda aka sa su to shi sa azumi shi yafi wato ainihin gauciyarwa idan ana maganan ka hada kowannen shi ga wanda yake yi ga cikin wanda yake yi to amma wannan bai hana ka bayan kai azumin kuma ka ciyar ba domin ka samu ladan azumin kuma ka samu ladan mene ladan ciyarwa musamman kuma ciyarwa a wannan lokaci na azumi idan ka ciyar da mutane ko dabino ka ba mutum ya sharuwa da shi za a baka ladan azumin sa kaga da mutane sun gane karamci da ke kan shayarwa da bai da za a samu mutumin da bai da abinci a Ramadan a Najeriya babu shi saboda idan ka bashi ya ci ko kamin karancin abin da ka bashi za a baka ladan shi gaba daya shi kuma za a hana shi ladan ba dan mai ba da ladan ba mai rowa bane da kai da ladan da abin da aka baka din nashi sakan mutum ya ji mamaki dan ka ba mutum dubu abin da suka ci ana baka ladan azumin mutum dubu ana baka naka su kuma ana ba su nasu wani abin sai Allah ta'ala dan adam ba zai iya ba duk karamcin ka ba za ka iya ba to cikin mutum dubu din kuma su ma in suna da imani cikin abin da ka ba su su ma suka ba mu wani kuma wanda bai da su ma za a ba su ladan wayancan to shi sa wanda Allah ta'ala wa dukiya Allah ya bashi aljanna sai dai idan yaki da yawa a Najeriya Allah musu dukiya ba su aljanna sai dai idan su sai ga mutum kawai na irgawa yana lissafi bankin Ingila bankin Switzerland bankin kudin ma daban-daban dai bai san iyakan su ba amma ga mutanen sa suna cikin yunwa ba zai iya ba su ba to ciyarwa da hadawa da azumin alkhairi ne manya Allah ta'ala ba mu yi ayyamun ma'duda limited number of days fasting is just a fraction a small fraction of the days and the months we are enjoying of eating and drinking Allah limited it to only 1 month Allah could have make it 6 months six you eat six you fast but Allah is so sympathetic he sympathized with us that he said the numbers are limited to only 30 days or 29 days. What a generosity. And wonderfully, when you observe the days, the reward is being multiplied 10 times again. The days are limited, but because of generosity of Allah subhanahu wa ta'ala, the reward is expanded unlimited. If you are lucky to fast the limited days of 29 days or 30 days, you have the reward of 10 months. And if you fast 6 days in Shawwal, 60 days, reward of 60 days, it means you have engaged in fasting throughout the year. Limited work, limited days, unquantified. You cannot quantify the number of reward you are being given. That's the highest level of generosity.
Now Allah added here by saying, "For man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin." For those of you who are ill, who are sick, who are on a journey, they are also exempted from fasting. You know, the simplicity of simple days, limited days, the simplicity also of additional favor for those who are on a journey and those who are sick. Because Allah wants to make it easy. He doesn't want to make it difficult for us. Of course, scholars added to that, a woman that is pregnant, a woman that is breastfeeding, a woman that is observing her period, either menstrual period or bloodbath period, also extended to an aged person, an old age person who cannot fast. Of course, also the younger generation coming who are not yet mature also are exempted from fasting, except for training, that you can train them for hours to fast, and then they can join 2 days together and they have one fasting. And it's a solid fasting, inshallah, there will be reward attached to that. وَالَّذِينَ يَتَيْقُونَهُ فِي دِيَةٌ طَعَمُ مُسْكِينَ. For those who can afford fasting, they can also go into feeding. And this is the first verse revealed to give option. Option is given to you either to fast or to pray. But while you did not fast, you feed. That was the first option. But later on, it became compulsory that the rich and the poor must observe the fasting together. Then Allah said, فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرُ اللَّهِ. For those who added charity to those who are in need of are going to have more reward. وَأَنْتَصُمُوا خَيْرٌ لَكُمْ. And for you to fast is the best for you. You have mentioned the health benefit, the economical benefit also, the spiritual benefit, the training you receive, the perseverance you undergo, all this fetch you taqwa, which is the essence and the wisdom behind fasting. In kuntum ta'lamun, if you can reflect and know, fasting is always better for you because it is an act of worship that gives you a number of qualities that trains you to be better than what you used to be. Shahr Ramadan. Allah da kansa ya ambaci sunan wannan wata a cikin Al-Qur'ani mai girma. Ba dukkan watanni ne Allah Ta'ala ya ambaci sunayen su ba a cikin Al-Qur'ani. Amma Allah Ta'ala ya girma wannan wata, ya ambaci wannan wata, yace shahrur Ramadan. Ko da Laraba suna da abin da suke cewa Ramadan, to sai Allah Ta'ala ya hada shi dan ka gane, yace watan Ramadan. Ba wani tawil da zaka yi anan idan ba wannan watan. Allah Ta'ala ya ce watan Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda a cikin sa ne aka saukar da alqurani mai girma, hudan linnas, ya zanto shiriya ga dan adam gabaki daya. Ko ba musulmi bane yake karanta alqurani zai samu wato ainihin hikima, zai samu rabo, zai samu wani abu da zai kare shi idan yana karanta alqurani. Ai shi sa yanzu kafirawa masana ilimin kimiya da yawan sun musulunta saboda kimiyyar su yayi daidai da abin da yake cikin alqurani. Kisa Qur'ani shiriya ne ga duk dan adam wanda ke karanta da kyakkyawan manufa. Kai koda baka yadda da shi, baka karanta shi, ka dauki hikimomin sa, ka aike da shi, sai ka samu wato ainihin nutsuwa a duniya. Alabacin ka je can kai bayanin abin da yasa kai kafirci. Daga ciki idan ka dauki ayan kawai, ayan bashi. Idan kafiri ya kamanta ayan bashi a duniya ba za a samu matsala da shi ba, da dan uwansa kafiri. Idan musulmi kuma yace a ai ustazu ne, to sai ka ji usada usada suna rigima a kotu saboda kudi idan ba a rubuta ba. Kisa shiriya ne alqurani, ga duk mai karanta alqurani ya karanta ya amma ya ga abin da ke ciki, to sai ya amfana. Allah Ta'ala ya sanya mu cikin masu karanta kuma masu yadda.
shi yasa Allah ta'ala ya ce zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafin babu abin kokonto da zaka yi shakka a cikin sa, shari'a ne a ciki a cikin sa, ga masu tsoron Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya sa mu nan cikin su. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, sa'annan akwai rarrabewa, akwai shari'a, akwai wato ainin ware halal da haram, gaskiya da ƙarya, abin da ya dace da abin da bai dace ba, duk zaka samu a cikin Qur'ani mai girma. Allah ya bayyana su. Kai aure kar kai zina, ka sha madara, ka sha zobo, ka sha five alive, ka sha ten alive in ma akwai, amma kar ka sha giya, kar ka sha burkutu, kar ka sha gasunan dai wanda ba za ka sha su. An hana wannan, an halatta wancan, wasu abin ma za ka samu iri ɗaya ne, amma ga hanyar halal ga hanyar haram. To da zina da abin nan mutum ga iyalinsa, ai duk ɗaya ne, amma ga na halal ga na haram. Sai shi ɗan ya kawata wa mutane na haram ɗin, sai ya bar na halal. Ga neman kuɗi a kasuwa, ka baje kolinka a zo a saya ka samu riba, ga kuma ka dinga kawo mutane kana karɓar su, kana cewa sai an kawo kuɗi, duk ba kuɗin ake samu ba. To ka je kasuwa mana ka buɗe shago, sai ka kama ɗan adam ka ce a baka kuɗi, kuma kana azumi. A ce za a gane wasu azumin kawai ana shan yunwa ne, waɗansu masu kama mutane su kama waɗansu suka ce ku daina sallan nan, ku don ba ma son kuna addu'a, kar ku yi addu'a, Allah ya tona mana asiri. Ya san ƙarfin addu'a. Wasu kuma idan sun sallame sun karɓi 'yan kuɗinsu an cake, sai su ce ku mana addu'a, Allah ya sa kar mu mutu akan wannan aiki. Kaga duk masu sallah zan haka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yana rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. To man shahida minkum shahadu, wanda ya halarci wannan wata a cikinku, ba wanda ya ga watan ba, wanda ya halarci watan ya rayu zuwa wannan watan, falisumtu ya azumin sa. Da sarkin musulmi ya ce ya ga wata ba ruwanka sai ka azumi, ko kame kame aka yi ba ruwanka. Wai banda shaidan ya liman zai shiga, baka sani ba, ko ya alwala ko bai alwala ba, kana bin sallah, amma aka ba wata sai ka ce kai baka yadda ba, ina ruwanka da alwalan liman ko ya ko bai ba, ai shi zai bayani a can ko. Ko ka taɓa ganin wanda ya tsaye da liman, ce liman anya kai alwala kuwa, kai ba ruwanka. Shi ba ya ja sallah ba, ai ya sa abin da ya ja, ya je bayani. Hakanan aka ce an ga wata ba ruwanka, a'a ba a gan shi ba, ana so ne a mana kaza kaza, ina ruwanka, kai aka ɗora akan ganin wata ba kai bane. Da ya ce an gani kawai kai azumi, da an je can sai ka ce ya, sai ka ce ai gashi nan ka san ranar ba buya. Kuma aka ce an gani 29, kar ka ce mu kullun Najeriya 29 muke, ina ruwanka, Allah yana son mu da sauki, sai mu ce sai mun sha wahala. Wani sai ce kullun Najeriya 29 ake yi, shi bai taɓa ganin ayin 30 ba, yau shekara 30, to ina ruwanka, Allah ya ma ayin Najeriya sauki, kai sai ka wahala da su. Kana ka idan aka ce an gani kawai ka azu, aka ce an gani kuma ka aje, wanda aka dora musu 30 su 30, wanda aka dora musu 29 duk ɗaya ne. Sunansa shahrul ramadan. Akwai shekaran da shekara ta 1991 Najeriya suka ɗauki azumi, suka ga wata suka ɗauki azumi, Saudi Arabia bata ga wata ba, su ba su yi azumi ba. Kaga ɗan Najeriya yana ɗaya ko yana gaba, ko aljanna Allah ke mu gaba. Shikenan ka san ɗan Najeriya akwai zuwa umra, ƙarshen wata sai aka je umra da yawa 'yan Najeriya. Ya zama to azumin 'yan Najeriya a Saudi Arabia 29, su 'yan Saudi Arabia suna da 28. Sai aka ga wata a Najeriya, tuni ka san ba wanda yake riga mu ganin wata a duniya, sai aka ga wata a Najeriya. Su wanda suke umra 'yan uwansu a Najeriya sun ga wata sun sha ruwa, su ba su sha ba, saboda Saudi Arabia kan ma ba za ta dubi wata ba, domin nata 29 ne, 28. Suka tambaye fatawa suka ce fa ana shan ruwa a Najeriya, ya za mu yi? Aka ce a'a, ai yanzu ba a Najeriya kuke, ku yi azumi. Shikenan suka daure suka yi azumi 30, washe gari suna 30 'yan Najeriya an sha buki, ba a ga wata ba a Saudi Arabia. 'Yan Saudi Arabia sun yi 29 ba su ga wata ba, saboda haka ran 30 za su ƙara azumi. Ɗan Najeriya zai zama nawa kenan? 31. Nan ne malamai suka shaka shi wajen bayani. Wannan malamin ya ce a'a, daman Allah bai ce ai 31 ba. Wannan malamin ya ce a'a, to ai nan ba a sha ruwa ba, mai ta musiba. Shikenan dole dai fatawar ta rabu, amma mafi girma mafi dacewa su ci abincinsu a ɓoye, ba a waje ba.
yawa idi kuma su jirarin za a je idi su domin su ba dora musu 31 ba akai ta rigima da yawa da sun sharuwa a wannan shekarar shikenan aka ci gaba akai 30 bayan an yi watanni sai hukumar Saudiya ta yi shela ta ce azumin da ta yi akwai kuskure ba dauka ranan dauka ba kenan ran da ɗan Najeriya suka dauka shine daidai shine daidai amma ba dole bane idan mun gani su gani suna iya yin 30 wanda da in kai riga da ɗan Najeriya zama 31 suka ce sun bar kwana ɗaya ba azumi saboda kowa ya maimaita azumi na ɗaya ko kwana ɗaya aka samu mutane suka maimaita saka ɗan Najeriya suna da imani wajen azumi Allah ya karfafa mu da an ce ma an gani karka damu da azumin kana an ce an sha karka damu in dai an kai 29 in ba 28 bane ku sha ruwa Allah ya kara ce muku Allah ta'ala ya ce wa'annan idan an ga wata fale sun faman shahida ba faman ra'a ba wanda duk ya halarci watan yayi azumi idan an ce an gani to shikenan sai yayi azumi kuma kana maridan aw ala safarin mara lafiya da matafiya fa iddatu min ayamin ukhar su sha ruwa su rama a wasu kwanuka ne daban yuridullahu bikum al-yusra Allah yana nufin sauki ne da mu wala yuridu bikum al-usra Allah baya nufin wahala akan mu wal tukmilu al-iddata sa'annan ku cika azumin ku wal tukabbiru Allah ala ma hadakum sa'annan kuma ku takabbari bisa shiryarwa da Allah ta'ala ya muku wala allakum tashkuruna ko ku azamanto cikin wato ainihin masu yawan godiya ga Allah ta'ala anan akwai wal tukabbiru Allah muna kabbare idan zamu je idi Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd to ba sai da asuba za a sumai ba da zaran an ga watan Shawwal misali a ce yau azumi 30 ko 29 dare yau din nan sai sultan ya ce an riga an ga wata to tun daga daren yau an riga an fita daga Ramadan wannan daren ba daren Ramadan ba yau daren jiya jiya da dare an riga an shiga Ramadan domin daga bayyanan watan kawai an shiga Ramadan to saboda haka daga an ga Shawwal to an riga an fita daga Ramadan tun a daren tun gari bai waye ba to tun a lokacin ake so wa'annan kabarbarin a dinga yin su ba ina nan kafkar a bacci bane har gari ya waye mutum ya baccin sa ya tashi kuma ya dora har ya je idi har sai liman ya bayyana شهر الله الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد Shahr Ramadan, the month of Ramadan. You can see clearly Allah subhanahu wa ta'ala mentioned the month himself in the Quran. Not all other months are having that opportunity. And even if Ramadan has a meaning in Arabic, Allah has said Shahr Ramadan combined together. You have no alternative than to say Allah refers to the month of Ramadan. More so we are discussing fasting in the previous verses that came before this one. The month of Ramadan, alladhi unzila fihi al-Quran, in which Allah revealed the Quran, hudan lin-nasi, so as to serve as guidance to mankind. I said in the Hausa version with a very long explanation that whosoever is reading the Quran, even if it's a non-Muslim, and that person wants to abide with the principles of the Quran, definitely the Quran is going to guide him through. It's going to be a guidance for him in his transaction, in his business, in his day-in-day activities. Even if he decided to take the teaching of Quran in relating with his children and his family, he will find ease in that. So it's a source of guidance. And you can give a clear example of transaction in businesses, where today you have most cases in the court has to do with finance, value, money.
Now Allah has mentioned in the Quran, in Baqarah, the longest verse of the Quran, discussing the way you transact. Whenever you are transacting into business, and there is right of others, like debt, then it must be documented. There must be witnesses. If a non-Muslim will borrow the idea of the content of the Quran, he will never have problem in his business. But if a Muslim will refuse to take to the teaching of that transaction, you find him in court with his fellow Muslim brother. Because there is no documentation, there is no witness, there is nothing, then automatically you just be on trust. But Quran is aware of trust, but Quran wants documentation. Should in case there is disagreement, there is dispute, there is death. If you borrow somebody 1 million and because he's a close friend to you and you do not document it and he dies, how do you claim your money? You go and say, wallahi tallahi, I will say by Allah, there is that one million. You look stupid. But if there is documentation, just a matter of giving them what he has signed with witnesses who are maybe alive. So Quran is a source of guidance to mankind. Of course, that guidance will lead a Muslim to paradise. But even if you are not a Muslim, you will enjoy the beauty of the content. And that's why a number of Muslims today, scientists, are becoming Muslims because of what they have seen in the Quran. It's a guidance to mankind. Ubayyinati min al-huda wal-furqan is a criteria that separates between right and wrong. It tells you lawful, it tells you unlawful. It tells you this is true, this is not true. This is fact, this is not fact. Do this, don't do this. Abide with it, don't abide with this. I said the example of fornication. When you marry, it became legal to you. When you refuse and pick her on street, you pick fitna to yourself, and problem, and diseases, and lack of honor and respect to yourself. And in the same act. So it is a book and source of guidance. For man shahida minkum ash-shahra falyasum, whosoever witnessed the month, not the crescent itself. If you are alive, you are living when the moon is sighted, then you engage in fasting. And the only person in this country to announce sighting of the moon is the Sultan. I am not the Sultan, you are not the Sultan. So if the Sultan announces out, you go into fasting, you don't care. Don't even bother yourself. Some will be telling you, they are telling lies, they conspire, the hegemony of the Western culture has affected them. That is not your business. If he announces out that it is, he has sided it, go into fasting. It's as good as when Imam is in front of you leading you. Do you come to ask Imam, do you perform ablution? I'm seeing your face to be dry. It's not your business. Let them lead you with whatsoever. He's going to be responsible. And you know the consequence. So a number of things we are challenging that we don't need to challenge. It's not your business. I was discussing with one super engineer. And he was arguing. I said, this is not engineering, mark you. This is not your field. So if he announces out, let him announce what he did not see. It's not your business. You go into fasting. And some will tell you that Nigerians, every year, they will be fasting 29. They have fasted 29 for the next 35. What is your business? Allah is sympathized with Nigerians. He wants them to have the ease fasting and then the complete reward. They will be complaining. Month in Islam is either 29 or 30. So if Nigerians will fasting for the next 100 years, 29, it's not your business. No business. So please, you should encourage others to fast when it's announced. Alhamdulillah, the situation is getting better and it's getting better and better. So that you fast when announced and then you break your fast when announced. فَمَنْ تَطَوَّى خَيْرًا فَهُوَ خَيْرُ اللَّهِ. Whosoever go into the business of adding value to doing goodness, then that goodness will be reflected in his account of goodness. وَأَنْتَ سُمُوا خَيْرٌ لَكُمْ. And for you, على سفر فإدة من أيام أخرى. Either you are sick or you are in a journey, you have been exempted. يريد الله بكم اليسر. Allah actually want ease for you. ولا يريد بكم الأسرة. Allah is not intending to make things difficult for you. والتكمل الإدة. You complete the days.
Allah could have said 30 days here. He said, well, two will either complete the days of the month, either 30 or 29, complete the days. Well, tukabbirullah ala ma hadakum, and then you should glorify Allah, glorify Allah subhanahu wa ta'ala for his guidance. Well, Allah kun tashkurun, perchance you are going to be among those who are grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. The takbir we said when we are going to eat. But the sunnatic aspect we are losing is that long as it's announced in the night that the moon is sighted of Shawwal, you are no more in Ramadan, you are already in Shawwal. And what demarcates Shawwal and Ramadan is the citation of the new crescent, the new moon. As I've said earlier, that yesterday's night, already we are in the night of Ramadan. So the same applies to when the moon is sighted at the end of Ramadan, already we have lived the month of Ramadan, we are now in the month of Shawwal, that night is part of Shawwal. So what you are to do is to start glorifying Allah from that night. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahi alhamdu. Now I'm not saying you should not sleep overnight, but you should engage in that. And after waking up from your sleep also you should engage. After subuh you should engage. While on your way to eat, which is the conventional understanding, also should continue until when the imam appears before you for the eid prayers, then you cease from the takbirat. Now in this wannan aya Allah ta'ala ce idza sa'alaka ibadi anni idan bayina suka tambaye ka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labarina malamai suka ce wannan ayan tana da dalilin sauka wasu kawayawa don ka san ba kawayen mutum ni ma kawaye da girma ba zagi bane kawayencin ita ce matsala amma dai ba kasancewan ka yawanci a Abuja kawaye ne sai ga mutum ya dake abin sa yana ga abin nan tunda ba a san shi ba yawanci kawayawa ne a Abuja duk da akwai ɗan birni kadan a ciki to su kawayawa suna da waɗansu irin laduba wanda ta shafi kawaye ba su da boyo ko ma su gaba gadi ne idan za su tsallake kwalta kawayawan na original in su bakwai ne za ka su rike junan su in za ta buge su ta buge duka in kuma za ta tsabuni ta kura za su tsallake gaba ɗaya amma yan birni ne in su bakwai suka tsallake ciki in ka dube su da kyau za ka kwa daban-daban zai tsallake wannan ya hango wannan bai hango ba zai jira dan wasa amma yan kawai gaba ɗaya da an gane gaban ya ja kawai kowa sai dai mota ta tsaya a ba tsaya ba to haka dabi'u take ta gaskiya ta ba wani munafurci to saboda haka yawancin tambayoyin da ake manzo sallan tambayoyi masu kaushi to kawayawa suke yi sahabbai ba sa yi amma dadi suke ji idan kawayawa suka yi tambayoyi domin su ma su samu ilimi to aka ce wani ba kawai ne ya tambayi manzo sallan yace Allah yana nesa ne ko yana kusa idan zamu yi addu'a sai mu sani mu kwala ihu ne mu kwala abin da mu daga murya ne ko kuma mu hankali kaga sai ba kawai wannan sai an san yayin murmushi sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ayin domin a ba mu wannan mutumin ansa kaga girmamawa kenan Allah ta'ala ce idan bayina suka tambaye ka labari na ina kusa ne ko ina nesa to ka ce musu ina kurkusa da su inni qaribun ina kusa da kowannan su ujibu da'watad da'i idza da'ani ina ansa kiran duk wanda ya kira ni Allah yana tare da mu da ilimin sa da karfin sa yana arshin sa da zatin sa alal arshi stawa ya daidaita kan al'arshin sa amma yana tare da mu da ilimin sa da karfin sa da koman sa da jin sa da ganin sa to saboda haka sai aka ba mu wannan sahabin ansa sai kowa ya karu muwa muka ka zaka in ka kira Allah da murya mai karfi Allah bai ji idan ka kira shi da murya abu wai duk zai ji Allah bai ji ko idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i ina ansa kiran duk wanda ya kira ni duk wanda ya kira ni shi yasa sai kafiri ya kira Allah Allah ya ansa shi ka san idan bala'i ta bala'i wani lokacin ba a kiran annabi sai ga an kira Allah da gaskiya idan bala'i ta bala'i to kusan haka Allah in an kira shi na ansa idan kafiri ma ya addu'a sai Allah ya bashi sai amma Allah ta'ala sai yace fal yasjibu li amma ka ga ya musu su ma su ansa kira ni ma na kira su ya kira ansa kiran Allah yake shine ka bi umurnin Allah idan Allah ya ce ka bar zina ka bar zina ka bar giya ka bar giya ka bar sata ka bar sata ka bar ƙarya ka bar ƙarya duk abin da ce ka bari ka bari duk abin da ce kai shine ka ansa kiran Allah
falyastajibu li, domin wa'anda suke kiran ansa kiran Allah su Allah ke yawan karban addu'ar su. Akwai sahabban da in sun daga hannu ba sa ajiyawa face an ansa addu'ar su a cikin sabon Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba sa daga hannu, ba sa daga hannu su aje ba ansa addu'ar su. Amma yanzu sai kaga da yawa an daga hannu hannun ta dawo. To to zulubi yayyawa. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kan minbari yana huduba, sai wani bakawai ya shigo. Kurki ma bugawa ya fani ma bakawai ba wani matsala ce. Ya shigo, shi kuma da ba abin da ya dame shi. Yan abin abin kiwon sa, yan tumakin sa da yan akuyoyin sa da yake kiwo, yan shanun sa. An yi fari ba ruwa. Ga lokacin damuna ba ruwa. Dabbobi sun sha wahala, ba abin da za su, su ma sun sha wahala, ba nono. Ana huduba, shi ba huduba ta dame shi ba, abin da ya dame shi dame shi. Ka san ba a magana idan ana huduba. Shi da shigo magana kawai ya ce, ya Rasulullah, dabbobin mu duk sun mutu, ba ruwa, ka gaya ma Allah a ba mu ruwa. Sai mu kawai wada mu. Shi kuma daga siyake, sai Annabi ya murmushi, sai ya daina huduban, ya daga hannu, ya daga hannun sama, ya soma addu'a. Sallallahu alaihi wasallam, akan makawai. Babu wanda ya mu'amala da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dan adam din bai fi kowa ba, babu shi. Kaga da wannan ai ana idan sallah zai ce amai bulala, ka zo masallacin nan tuni ga ana wudu ba kana surutu. A ba za a barka ba. Balle uwa uba ne shallan mox, ai ka shiga akwai insecurity. Ali sun san ya daina hudban gaba daya, ba ma cewa bai sa kai magana. Ya koma ga abin da wannan bawan Allah ya. Liman idan yana kan minbari ba a so ya daga hannu idan yana addu'a ya haka. Idan addu'a ce addu'a sai dai mika yatsun sa shi liman. Su ma mu su ne aka ce su daga hannun su banda liman. Amma idan liman yana kan minbari yace yana addu'an neman ruwa, to kuma dole ya daga hannun sa. Daga hannun sa haka, kuma da kowa zai yi cikin bamu. Sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar huduba, ya daga hannun sa sama, yana cewa Allah ta'ala kai mana ruwan sa. Aka ce bai idan da huduban ba, bai soka da kan minbarin ba, sanda Allah ta'ala ya soka da ruwan sa. Aka yi ta ruwa, sanda aka yi sati guda ana ruwa, ruwan bai tsaya ba. Wasu gidajen masu rushe, wannan ba kawai ya sake dawa Juma'a na gaba. Ya sake shigowa ta kofar ne shigo, ya ce ya Rasulullah, dabbobi sun mutu, ruwa ya yi yawa, gidajen mu duk sun rushe. A yi wani addu'a Allah ya tsaye da ruwa. Wani abu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya samu na tare da shi. Sai ya sake daga hannu ba tsawa, ba cewa kai ba kai wane ka zo, kai ka dame mu a nan wajen. Ya sake barin gudu ba ya ce Allah, hawalaina la alaina. A kai ruwan wani waje ba wajen mu ba. Aka ce bai sauka daga minbari ba, Allah ta'ala ya tsaye da ruwan sa. Mu shi sa addu'a Allah yana ansa addu'an bayin sa. Wasu kai tsaye ne da tun tambaya ba tsayawa. Allah zai ansa musu. Allah ya ba mu irin su da yawa a Najeriya. Su mana addu'a a daina wannan satin na mutane. Kuma su addu'a Allah ta'ala ya rage mana miyagun shugabanni, ya sanya shugabannin mu zantu masu tausayi, masu jin kanmu. Har yanzu a cikin bayi ba a rasa idan sun ji addu'a Allah baya mai da addu'a. Ba dole sai ka san su. Wani ma sai ka rena mashi. Wani ma ba ustaz bane, wani ma yana zanzaro. Amma ustaz ne wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mana cikin su. Saboda haka addu'a Allah yana ansa addu'a, amma idan kana son addu'anka Allah ya ansa cikin wanda yake ansa addu'o'in su, to ka zamanto mai ansa kiran Allah ta'ala. Falyastajibu li walyu'minu bi. Ba za ka ci haram ba, ba za ka sha haram ba, ba za ka sa haram ba, ba za ka zauna a gidan haram ba. Idan aka ce maka haram aka baka, ka ci baka sani ba, ka amaye shi. Haka sai da Abu Karir radiyallahu anhu. Aka ce abin da ya ci din nan na kudin sihiri ne da aka yi a jahiliya. Sai ya sa hannu makogwaransa, abincin ya riga ya wuce. San da ya amaye da abincin. Domin su sun san duk fatan da ya ginu akan haram, gobe kiyama sai an kona wannan fatan. Sai dai in ka tuba ko Allah ya yafe. Yanzu fata nawa ne suka ci haram a Najeriya? Wani haram din yake bi, haram din yana gudu yana bin sa. Sai mun kamo haram din nan. To shi sa addu'a cikin sharuɗan karban sa, ka nisanci duk abin da Allah ta'ala ya hana. Kuma ba dole bane in kai addu'a Allah ya ansa a take. Wasu Allah yana jinkirta masa. Sai kai addu'an kana son gida mai tama, kana son mota, sai Allah ya hana ka. Kullun kana gidan haya haka mutu.
ko kiya ma sai Allah ba ka gida aljanna wannan fi to kage zo daga hakuri mutun zai in kana addu'a karkace munyi munyi wani sai ce munyi munyi addu'a amma Allah bai karba ba ko yazo ya ce ya same ka ce ni ma amana addu'a bayan wata biyu da ya ce wallahi har yanzu ba ne har yanzu ne liman addu'a har yanzu ne kage rashin yadda ne da Allah ta sai Allah ya baka wani abu da yafi wannan addu'a yace alma gida cikin aljanna yace a ƙara ma hurul aini yace a ƙara ma fadin gidanka cikin aljanna nawa ne duniya take ta kusan karewa ta ma kare to haka duk wanda ya addu'a ba a bashi ba kana ce a ko bana ciki ko kaza kai yaqini cewa an baka ko an musanya ma ko an zinkirta maka ko nan gaba za a baka lokacin da ya dace duka yana cikin ansawan addu'a lallahu yashiduna ko sa samu wato ainihin shiya Allah ta'ala shi da mu wa idza sa'aka 'ibadi anni fa inni qareeb ujibu da'wata ad-da'i idza dawan falyastajibuni wa yu'minu bi la'allahum yahtadun Allah says in this verse you can see that the three earlier verses that were read were discussing the issue of fasting. Then Allah subhanahu wa ta'ala here is discussing the issue of supplication, dua. That makes scholars to confirm that the month of fasting is the month of dua. All other months too, your dua is accepted, but it's more closer to acceptance in the month of Ramadan. And that's why Allah subhanahu wa ta'ala put in between the verses that are discussing fasting the issue of supplication. Now after the first three verses we read, the next verse that will follow this is also discussing fasting. Allah intentionally put inside the verses of fasting the verse of dua. That's to tell you that you are now in hand of acceptance of dua. And this is not to confirm that Allah doesn't accept dua except in Ramadan, no. But it's more frequent in acceptance in fasting than any other time. The essence of the revelation of this verse Asbabun Nuzul is that a village Sahabi came in and asked Rasulullah sallam that is Allah far so that when we are calling him we shout on him or he's very close to us that when we are calling him we call him in a soft manner with voice. Then Allah answered the question of the companion that why is Allah ka ibadi anni fa inni karim if my servants ask of me my servant asks you of me. Tell them that I'm very, very close to them. And I answer their supplications. But the only way I will answer them quickly is for them also to answer me. They should abide with my do's and don'ts. The commandments that Allah has given in the Quran, if it is do's, you do them. If it is don't, then you shun them. That is the shortest formula. You don't eat haram, you don't consume haram, you don't wear haram, you don't ride haram, you don't build house out of haram. If houses are to be demolished in Abuja, yeah, that they are built in haram, you know so many houses will go. Likewise, our dresses, likewise what we ride, likewise what we eat. So anybody who wants his dua to be automatic, number one level of acceptance is for him to shun anything haram. And you know among the companions there are those when they raise up their hands before they leave them down, their duas are accepted. I set an example of that of Rasulullah sallam, which he prayed for a man that came in asking for rain. Now we should try to make sure that we consume halal and we do right thing and we don't do the wrong thing, and that will make our dua to appreciate more and to be accepted. They should answer me. They should believe in me, la'allahum yarshidun, so that they are guided. Inshallah, to this point, we are going to call it a day. The remaining verse is also discussing fasting. It's a verse that legalizes consumption of food till dawn. You only cease from eating after the dawn. And also it discusses the camping of Muslims at the last 10 days of Ramadan, which is the itikaf, we are discussed in the verse. Because of time factor, inshallah, we are not going to read that one, but that is the summary of the content of what is in the last verse. Aya ta karshe da mu karanta wanda ba za mu dauki illa dai ladan zai karanta don mu samu albarkin karatun sa shine ayan nan da Allah ta'ala yake bayani akan wato halaccin cin abinci
a watan Ramadan daga faduwar rana kuma zuwa huduwan al-fijr da ba haka abun yake ba farkon azumi da kai bacci to ba za ka ara cin abinci ba sai gobe in kai sallan isha kai bacci sai ka tashi karfe 2 dare to ba ka fara azumi daga nan to sai Allah ta'ala ya tausaya mana yace ayi ta ci ayi ta sha ولو وشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ابو نبيو da wannan ayan take bayani akai shine itikafi wanda zaka kaura cewa gidanka ka dawo masallaci kai tsawon kwana 10 idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin sahabbansa su ma an kawo dokokin wannan itikafin a wannan ayan muna fata Allah ta'ala ya karban mana Allah ta'ala ya samu dace insha Allah gobe za mu dora daga inda kwana a wannan shekara karanta ayan sai kuma kai addu'a tun bai da kenga ansa إِنَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ وَمَا لِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَخْتَانُونَ أَنفُسَكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ وَعَفَا عَنكُمْ kan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago ko ko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties developed site dake Kano district babban birnin tarayya Nigeria Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyar Nigeria Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Nigeria sai MKK Plaza dake Goda Abuja Nigeria da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a addressi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan addressin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887886 ana iya samun mu akan 0808255999 ko ko akan 0803565639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited